بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخوة المسلمين، وأنا فكرة أكثر من دوغان دوتي cikin jihar Dosoro, musamman wanda suke halarci a wannan majalisa mai tarin albarka majalisar zikir, da ma wanda ba sami halartowa ba, wanda ke jin mu mun gaishe ku da Dosoro Musulunci. Yau kamar yadda aka sani muna ranar Lahadi din nan 24 ga watan 5 hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina kawo yau na cikin shekara ta 1423. A insha Allah kun ji wa'azi na addinin musulunci ya gabata daga bakin ko daga bakunan malumman mu. Allah ya albarkaci abin da suka faɗa. Sannan nima da yake an ba da dama in faɗi wani abu cikin wani guntun lokaci, ina neman taimakon Allah ya sauƙaƙe mini abin da zan faɗa kuma ya sanya tasiri a ciki. ‘Yan uwa musulmi, gaskiya ɗaiki kuma gaskiya ita ke daɗewa ana yi, gaskiya ita ke zaman duniya. Ƙarya da yawa ne ƙaryayyaki daban-daban, amma gaskiya ɗaya ta fi ƙarya dubu. Wato abin da nake so mu fahimta, malam ya yi magana a kan faɗa da addini. Sau da yawa musulmi idan musulmin Nijar, saboda raunin fahimtar musulunci, ba su gane waɗansu kalmomi in an yi su, sai su ga kamar ba su shahe su ba. In ake faɗa da addinin musulunci, wa'azi shi ne rayuwa ta musulunci. Mutumin da ya ce bai yarda a yi wa'azi ba, ya gama faɗa da musulunci kwata-kwata. Da musulunci rago ne, da ya ɗauki wuƙa ya yanke shi. Sannan ya yi wata ɗabi'a irin ta kafirai. Sannan da yin wannan ɗabi'a irin ta kafirai, ba mamaki ya zama kafiri. Yana nan yana ganin shi musulmi ne. Shi yasa muka ce a karanci musulunci daga tushe a san shi. Wa'azi shi ne rayuwa na musulunci. Kun ga an yi wasu lokuta da ba a wa'azi, sai ya kai ɓanna har malamai suke yi. Amma yanzu da aka tashi ana wa'azi birni da ƙauye, yanzu sai ka ga mutum ko da bai damu da addini ba, yana jin kunya shi yi wani abu a ganin shi.
kuma addini shine rayuwar musulunci. Kuma kamar yanda malamin wadi dazu wato waɗansu ƴan boko waɗanda ma basu kai ƴan bokon ba suna yaudaran mutane da kalmar laik, suna ganin kamar malamai ba su da wayo ba su waye ba. Laik din nan sai ana so ai amfani da ita ai hudar musulunci. In ballar duk duniyar gaza ai sai a rataye ga laik, ace laik ta ba iya hanawa. Amma in za a wa'azi sai laik ta kasa kare wa'azi, nan sai laik ta bar aiki in wa'azi na za a yi. In kidan kalanguza ai sai ka zo ka alke cikin garin mai ma an kashe ta hito gurin mun samu an kashe kwalta a ruhi kwalta. Ana kidi ana rawa mai kalanguna kidi, mata ta wai shi ko ya ce shi musulmi na wai mai kalanguna kidi, mata ta yana rawa ta sa dan jibi ya tsuke ta da wata ɗan riga ta hawo wasu ƴan takalmi wanda kamar in ka busa ƙafa sai ta hira. Mai kalanguna kidi, mai kalangun nan abinda ka hitowa cikin bakin mai kalangun nan duka bai wuce abinda ke tsakanin cibiya da gwiwa ba. Matar shi na rawa tana mirginawa wanda inda ana iya ɗaukar ciki ba da jama'i ba sai a ɗauki ciki gurin irin wannan rawa. Layik ta yarda ai wannan an kashe hanya, an kashe kwanta. Amma layik ta kasa kare musulmi shi wa'azi gidan shi. Wace irin layik ce wannan ta zalunci? Wannan layik azzaluma wace irin ce? Wani irin fahimta ne mai su ɗan boko sun kai mala'ik. Kuma kamar yadda malamin hudi wallahi yanzu mutai shi a hankali wa'azin nan an yi zama ya mai waɗansu maluma in ba su ce ka sun yarda da kai ba kai kai wa'azi ba ya mai. To a sani wadda ya mai na mun fahimto yanzu ya mai na ake iya yin wa'azi a faɗi abinda Allah ya ce cikin garin ya mai. Kuma malaman nan da a cikin garin ya mai wallahi wani in siyasa zashi yana iya riƙon shugaban ƙasa matsayin shugaban ƙasa. Wani malami in siyasa zashi in an bashi wani matsayi irin matsayin wani mai iko nan dogon dutse bai so ni zashi sai dai shi riƙe matsayin digite ko minista ko wani babban matsayi. Amma addini ya dame shi kuma ya san ƴancin sa, su ma shugabannin sun san ƴancin sa, sun yarda da shi, sun bashi takarda, sun amince masa shi tafi inda ya ga dama ya yi wa'azi. To addinin musulunci ba addinin tayar da ƙura ba ne, addini ne na tausayawa, addini ne su zaman lahiya. In ba haka ba da ya mai ba ta ba mutum izini shi wa'azi a samu wani ɗan ƙaramin ƙwaro nan shi ce bai yarda ba. To addinin musulunci addinin kwanciyar hankali ne, ana son shi mutumin ɗin ma shiga ne. In ba haka ba da ni ina ganin wannan abinda zai zama cewa mu Allah bai ƙaddarta a yi wa'azin inda muka tashi ba kawai. Amma ba wani ya hana ba, mu wanda ya sai hana ba. Kuma in sha Allah sai an yi shi ko mutumin na rayu ko ya mutu, ko ya mutu shi na lahira ne mai azaba nan ana wa'azi ko kuma ai wa'azin yana raye. Akwai waɗanda suka ce kai bari in baku labari in zan kirga muku mutane waɗanda sun fi girma wa musulunci Allah girma musu. Sai lokaci ya ƙare ban ce komai ba, an yi wani ministan cikin gida ya mai za mu wa'azi na ƙasa ya aika aka kirayo mu wa'azi na ƙasa na farko. Sai da ya dawo kan Alhaji Habibu haka ya ce ɗan izala bai da wurin zama Niger, na baku kwana nawa ne ce? Na baku kwana hudu ku koma Najeriya. Da ya ba da kwana uku shi bai yi kwana biyu ba an ka kame shi. ƴan izala lokacin nan suna ƙanƙana ana ganin an iya tumishe su. Ya ce na baku kwana uku ku koma Najeriya, minista na cikin gida bai yi kwana biyu ba an ka sauke shi an ka kammai har yanzu musa inda shi ba balle wani karamin kwaro nan dogon dutse. Addinin musulunci ba addinin tayar da kura ba ne, don haka ya kamata a yi a hankali. In kai baka san Allah ba kamar waɗanda suka san Allah su bauta mai layi ka ce kun ka ce ko to layi ka an bar ɗan bori shi bori gida ne an bar mai kana gushi kai yanzu ɗazu ma da wasu ba ma gidansu na gidan wani na suka zo da suna ta busa abin na alibaita suna kaɗa shi loko gidan wani sai mai wa'azi gidan shi ana mai gidan shi bai ga bai mutu mun san ƴancin mu mun san kuma menene duniya mun waye mun san komai. Kuma wallahi ƴan uwa bari in muku bishara cikin shugabannin nan ƴan boko waɗanda ƴan boko suna nan cikin wannan addini waɗanda kowanne su yana iya matsayin shugaban kasa suna nan cikin wannan addini. Don haka duk wani kafami kan bai gane addini ba wannan gaku duk in ciki bai isa damu da shi ba.
kuma ai hakuri insha Allah komai ba ta tsoro wata ran sai ya baka tausayi maluma suka ce idan mutun kana hada da mutun kana so ka halaka shi sai ga shi ga hada da addini to dalil yanzu ka sami inda zai halaka ba tare da ka sa hannu ba da kaga mutun ya shi ga hada da addini shi na ta ni ban yarda ai wa'azi da Allah menene ake karantawa Qur'ani littafin wana hadisai na waye na manzo Allah waye aiko manzo Allah to in kage wani karibin kwaro mai tata kasa yana cewa shi bai yarda ai wa'azi na Qur'anin Allah a baya kasa Allah ba karshe ne yake kusa nau anke Fir'auna saboda mulki saboda iko saboda iya ta'addanci saboda kaitar Fir'auna saboda danniya sai da ma ya tara mutane ne yace ma alimtu lakum min ilahin ma alimtu lakum min ilahin ghairi Fir'auna yace mutane kai Musa ya zuwa ce wai koi wai akwai ubangiji ku tashi ni ban san kuna da wani ubangiji ban da ni yace ku tashi ni ban san kuna da wani ubangiji ban da ni in ji Fir'auna ba wanda shi ya shi ya san akwai Allah dan Allah na yi mai yawa shi Fir'auna ta yi shi bai san wani ubangiji ba ban da shi yace ma Musa la in takhasa ilahan ghairi qala la in takhasa ilahan ghairi la ad'alannaka min al-masjuni to to akwai amma kai sai muke iya ba Fir'auna yace wa Musa la in takhasa ilahan ghairi kai Musa in kai da wani ubangiji ban da ni kace zaka bauta mai la aj'alannaka min al-masjuni sai na saka kake dan kwaso ba kai da kana da cikin masallaci ayu ba shi yace in Musa ya rike wani ubangiji wanda ba shi ba sai ya daure Musa to ka ka abota ma do haka ya kamata duk abin da mutum zai shi wallahi shi a hankali mayya mayya sarakuna sun yi hada da addini Allah ya kifar da su Allah ya buga mana misalolin su a cikin alqur'ani ba dan komai ba sai dan mu bincika shin muna na sun ce Allah halaka su kuma wannan halakawa Allah ya ce haka wa dabi'a Allah take cikin waɗanda suka shude haka wanda suka biyo baya duk wanda ya girmama Allah to Allah ya kabe shi na shi kai don haka babu wadanda addini kamar hana wa'azi ka bari ai wa'azi in kana ya kamata kai ka zo ka saurara sun ce bawan Allah ne ko labarin lahira ne ake bayarwa ba a zagin kowa ba a bugun kowa addinin musulunci ba addinin ta da hankali bane addinin musulunci addinin tausayi ne addinin kare jini ne addinin kare dukiya ne addini ne na zaman lahiya don haka kai ba Allah ne ka zo ka saurara in baka saurara ba ka bar masu yi su yi amma ka ce kai ba ka bari ayi to wallahi wata ran za mu hito ne daga yamai sun ba mu kai dogon dutse ba mu girma mu zai girma kuma a je wa'azi kuna al'amari ne na Allah yamai san ne babban birni na Niger san ne ho muka so san sunna su kuma ci san sunna ta rage shi ahlus sunna suka sami yancin su shugabanni suka yarda ahlus sunna yan kasa ne sun san yancin su addinin Allah na suka aka ba su damar su yi sai ta cikin salgo da sabura wani shahada Allah ya kamata mu sa'adin da muke yi kuma siyasa yanzu wallahi kaga yan siyasa na birni masu wayo ba wawaye ba na kauye masu wayo ta tsantsan su kai dan siyasa yanzu ko kai mai lahi sai shi a hankali dan yana tsoron cewar in yau shine gobe kaina in yi mata mutunci yau gobe sai kai mai yanzu ya mai dan siyasa ko kai mai wani abu sai shi a hankali yanzu wani ko an kai mai mutum bai bashi kashi sai dai shi da lallabi ne kina tsoron gobe kira nan kasa ana nuna shi ana ta gashi can gashi can gashi mutsi mutsi Allah gashi mutsi Allah siyasa siyasa an santa an karance ta ba a son malamai addinin su ne ya dame su kawai tsanantawa da ta da tayar da kura da sunnilawa ne ba aikin siyasa bane dan siyasa in yau kai ne goyo ba kai bane kana nan ma yau wanda ya aza kan sai ya turo ce ya gama da kai wani ya turo wani ba ka ji ba kullum ga shi ana cikin zawa to ba kai alheri ba me ka samu na wada da Allah wannan gare ya sanya mana lokaci dai san kunnuwa ne ni kadan cewar wanda wai hito da yamai ba ba mai barazana dogon dutse
saboda addinin musulunci addini ne na son a fahimci juna na son kwanciyar hankali shi yasa muka ɗauki hukuncin Allah dama mu bayan Allah ne muna kira zuwa ga Allah Allah ne zai ƙaddarta mu kawai ba wai mun ɗauka wani ya yi mana barazana ko ya hana ba mun ɗauka Allah zai ƙaddarta mu lokaci nan zuwa wannan kenan mallam yayi kadan magana kadan daga maluma masu yi mu Qur'ani karan tsaye yace wani malami yace wai duk wanda Allah ya bashi dan mata uku diya mata uku yan ana rabon kuma yazo a fi tashi kage irin waɗannan malamai ba malamai bane suke sa wan ma mata na kaman musulunci mata na ganin musulunci ya walakanta su manzo Allah cewa duk wanda aka bashi diya biyu dan mata ya tarbiyantar da su yan rene su da kawoyi musu tarbiya ta kwarai har ya aurar da su manzo Allah ce ni da shi a cikin aljanna kamar haka kamar haka ga manzo Allah na dai ya dan tsere mai wanda aka bashi ƴaƴa biyu dan mata ya tarbiyantar da su tarbiya ta musulunci ya aurar da su manzo Allah ce ni da shi a cikin musulunci aljanna kamar haka to ya zaka kwasa kuma ya da an baka aiwa diya mata wa yake bar diya mata ba Allah ba ya Allah zai baka abu sannan ya zarge ka akai don haka akwai malamai waɗanda su ba malamai bane wato ɗan san malamtaka ne sun yi nadi sosai babban riga saboda in sun zo wurin suna a ba su kuɗi sun yaso su ko in za a roƙon ruwa roƙon ruwa ibada ta in an ba da kuɗi su danne yanzu dai kun ga an ɗauki lokuta ana roƙon ruwa ya mai ko kwanan gaba muka ji an ba da kuɗi ko ba na kuɗi na muka mu ibada ta roƙon ruwa Allah ne yace in kun matsa ku roƙi shi amsa sai su gaban kasa ya ba da kuɗi sannan a roƙi ruwa kai ba ka san ai ruwa kai to kwanan gaba muka ji malamai na tauda an ce ma cikin kasa habu gari an ga san malamai cikin kasa to irin malamai to waɗannan malamai ne irin wannan malamai na za su zo su ce ma kana ba sai kake yarda mu kwanan ga muke jin ma an ba da kuɗi don mu ba mu yi don kuɗi ba ne ba su kama shi an ba da kuɗi mu ibada ta mun kai roƙon ruwa ibada ne manzo Allah yayi roƙon ruwa sahabbai sai roƙon ruwa ibada ce sunna ce ta annabi ne kuma kan muna maka roƙo mana roƙon ma da kasan mu ko to mi annabi mi annabi da kuɗi to amma suna na cikin kasa habu gayya sun yi nan yamma sun kai ya so su yanzu irin waɗannan malamai su ne za su zuwa wurin ki kai da suka mai shekawa ba su hada ka da Allah su ci ga kiyar ati Allah yake don in ana cewa Allah yake Allah yake su ba za a gane su ba malamai bane malami bai sai da addini ne wani gurin daura aure ka zo malami shaida ta kai ka wurin daura aure malami bai da wani matsayi wurin daura aure sai shaidu ko aure da ma a samo waliye mai ba da mace ubanta na ko wanta ne ko kuma wani dan uwarta ne ko wanda aka wurki kotunta ne sannan a sami sadaki da aka yanka an biya ko an bi bashi sannan a sami shaidu uku kenan ko sannan a sami malam ko shaidu malam shaidu na to Allah ya wa aqimu shahada wa aqimu shahada lillah Allah yace ku tsayar da shaida don Allah ku tsayar da shaida don Allah to ina magana kudin malamai kuma kai malami ni kace san mu ango wanda zai ba kudi ni kace san mai cikin daura aure ko uban diya bai da kudi na mina abinda ake biya sadaki ne ba a ba da sadakan mata sai an ba da sadaki ba a aure kyauta sai dai kana iya mutun kyauta sadaki shi biya ko da diya kace sai an ba da sadaki shi haƙƙin mata ne sai an bata banda ita babu wani mai kudi ciki saboda su ne sun shaida wani ya nemi wance an samu sadaki kaza ya biya dan in an ganta gida ne gobe a san matar ta ce dan irin kici ya taso ta ce ba ta so ne kuma a san abin da ya kai gidansu ba shi kenan ba eh an yi ma aihuwa malamai sun zo sun taro ka kashe musu zabi ka sayo goro kuma ka bada kuɗi daɗa yanzu ga su ne can dai taron ɗaurin aure mun ji shaida an ka zo a shaidi mace ta kata to yanzu an shaidi matar ta kata to yanzu an hida ga malaman ne sun to kuma sun shaida ɗanka na ko su to sun ma shaida ɗanka na danga wani shi amshe ma kani za su bada kai da ka bada suna tunda matar ne ce ka bada sunan ɗa ni za su yi musulunci na da hikima musulunci ba fagai ba ne kawai ai ta abu babu tsari ba a san kai ne ba duk abin da musulunci ya ce ai an san ko dami an zaci an yi shi
taron daura aure dan ai shaida ne matakka ta danga wani ya ganka da wata mata ko a shaidi matakka ta to yanzu gashi na an aihu sun taru a shaidi danka na ko su saka cin bashi waɗannan su an malamai za su ce su ce maka su hada ka hada da Allah ka yadda malamai na Allah masu aza ka ga hanya ba a san kwabon ka a gaya maka yanda zaka kabota wa Allah ka tsira sai malamin da ke ci gare ka ya zama yi shi da ta shanshi ne ga kullum shi ne sai zai hada ka hada da Allah dan akwai wayo dan ka kamata a sa kai ɗan Allah ya sanya ka mai mulki ma ya kamata kai adalci wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa kar kiyayya da wadansu mutane ta sanya ka ta zo ka yi musu adalci ba kana kiyayya da izala ba kana kiyayya da izala ko to yi musu adalci idan ka yi su zo wurinka yi musu adalci garkiyayya da waɗansu mutane ta hana ka yi musu adalci i'dilu huwa aqrabu littaqwa ku yi mamaki adalci ya fi kusanta ga tsoron Allah to laikata mutum ya zo gida ne zai yi wa'azi kai mishi adalci ka ce mai gari to ai wannan gidan shi na ai gidan shi ana bari shi wa'azi wattaqullah inna allaha shadidul iqab kai mu da yamai muka to amma ba mu san dokar da tace ba a wa'azi sai masallaci ba yamai ba mu san wannan doka ba wannan doka nan na dogon dutse an gani ta to ka san wanda yaso da yamai bai kamata wanda dogon dutse shi azamai doka ba shi bai shi wawa sai to da birni ke mutum cikin kalgo da sabara kuma shi bai shi ka wawa wannan doka ba musanta ba ta cewa mutum bai da izinin wa'azi gidan shi bai da izinin wa'azi gidan da ya mallaka sai masallaci wannan doka babu ta cikin arete da aka bamu babu ta amma mun bari saboda addinin musulunci manzo Allah ya ce gaggawa daga shedan ne na tsuwa ita ce daga Allah ko ni ya baci hankuri babu in an yi hankuri sai Allah ya maganin komai Allah ya maganin duk wani mai taurin kai Allah ya alam nuhlik al-awwalin alam nuhlik al-awwalin shin Allah yace shin kai ba mahalaka masu taurin kai na farko ba ina mutanen Nuhu ina Adawa ina Samudawa ina mutanen Shu'aibu ina mutanen Lutu ina Fir'aun shugaban kafirai alam nuhlik al-awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin sannan muke dingidin su da wadanga masu zuwa na baya ina su Abu Jahal ina su Walid bin Mughira ina su Abi Lahab kazalika kazalika naf'alu bil mujrimin Allah yace haka muke yi da duk yan ta'adda masu hada da addini duk inda suke mun yi ne sai mun tsaya gani sai da zuma ambace wani mutum mun ce wani mutum cikin gida ne ya ba ya zala kwana uku Allah ba shi kwana dai inda za mu kirga irin shi ya mai sunji sai wa'azin hilin nan ya kare mu gamsar gon irin su ba wanda ayyuma sun sani da sun hutsa walu balan sunna babu sunna sunna da sunna kuna nan shi addini na Allah lai wadansu sun haukace suna nan daure cikin yankoi wadansu suna nan kashi sai an kwashe musu sai ba su izuwa dushar suna nan cikin yankoi ne mai kuma masu faɗa a jira su kalubalanci musulunci suka ce qur'ani ba komai bane tatsuniyoyi ne suka ce masu kira zuwa ga alqur'ani sai an yi musu kaza sai an yi musu kaza muna da Allah da Allah ne muke hada mutum ba da wani ba in ci shara ba ballaci su ko tun ya mai ta tambayi labarin ballaci su ya ce nan da shekara goma sai ya ce su qur'ani cikin shara shina ina ya hauka ce wani shehi na zare ya taro mutane ne a kan da ya kiyayya kamar irin yadda nan ka sami wasu mutane dogon dutse suna kiyayya da yan izala ya kashe mana mutum malami dan izala kuna da labari duk kasar ga mun ka bar shi da Allah shi nan ya hauka ce shehi ne wanda shi ke miƙewa shi ce in an bata mai rai sai in nuna maganar da hannu shi kama da wuta yace wata ran ya makaro sallar jumma'a sai karfe uku da ya zo ce mutane ku yi hakuri na tona ne iska mala'iku na faɗa ne tsaya rabon su
da ya kashe mana mutum mun ka bar shi da Allah minista lokacin Sule Abdullahi shine minister cikin gida ko yanzu yace ya muke so muka ce ba mu san komai mun bar shi da Allah kina ina sai da ya zan daga Kabalo sai gidan kwaso daga Kabalo sai gidan kwaso gidan kwaso ma yayin zai zan bai soyayya sai Kabalo nawa an ce irin wannan ya an barka da Allah ko sati kana yi sai dan baka fa Allah ba kai Allah Allah kai bawon Allah kace kace ba a ce Allah ya ce don haka mu in zamu hadawa da Allah muke hadawa ita goga kasa labu da mu doka kasa dan mu ƴan kasa ne mun san doka shugabannin nan namu ne da qur'o'in mu suka hau sannan akwai mutanen sunna cikin addinin kuma shugabannin nan sun ba mu haƙƙin mu Allah ya saka mu da alheri na birni can birni waɗanda suka waɗanda ƴan boko sun kai bokon din sun ba mu haƙƙin mu amma mun ba mu ko hada ka da ku sai mu hada ka da Allah to inda Allah yake ka to da to abin da mutum zai shi hankali shi ta tsantsan kazzabat qablahum qauma nuhin kazzabat qablahum qauma nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnun wa zijr Allah yace irin waɗannan mutane fa masu cewa ba a wa'azi kazzabat qablahum qauma nuhin mutanen nuhu sun ƙaryata gabanin su mutanen nuhu saboda jin dadi Annabi Nuhu baya su suka aihe shi yayi shekara 40 ya zan manzo bayan ya zan manzo yayi shekara 250 shine mutu wa'azi suka sami tsawon rayuwa suka sami dukiya suka sami ƙari suka sami mulki sai sun ce Nuhu bai kisa shi wa'azi ba suka ce kai Nuhu baka wa'azi Nuhu yace sai yayi suka ce ya Nuhu kada jadalta na fa aka sarka jidalana ya Nuhu kada jadalta na fa aka sarka jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin kalu suka ce ya Nuhu kai Nuhu kada jadalta na kai ka cika jayayya da mu muna hudi kana hudi fa aka sarka jidalana ka yawa ta jayayya da mu fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin kai in kai mai zura kawo mana azaba قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين قال نوح يأتي إنما أبن سني يأتيكم به ما يكامك أذابا بانيني با الله الله إن شاء إن يقداما يكامك وما أنتم بمعجزين كوباك إبوايا سنة إنا نوح كذبت قبله قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وزجر الله يكي سيزوه قليل تباهم مباهم منا منك اي كيشي كي جماعة بريء انت بريكا ينزوها با ما يقليك امسا جنگ دينا سيزنگ دينا با وايكي شي امسا شو قمان قل قولي تكو انك هنا دوا كي لقو مريتك كي يا زو دوغون دوتو كتير بنا باكو بيان جنگ دينا زيو انتو دا يميو نمكامو تو انك قليل تباهم كنا زوها دا الله دا الله نها كي shi mai kiran nan saurare shi kaji tun farawa har ƙarshe bai ambaci garin su ba bai ambaci kakannin shi ba in ka ji an ambaci iyayen shi ma mai gabatarwa na ya hudi za a san ko wani na cewa na shi kai Allah ya ce annabi ya ce kuma kai shigo dogon dutse kai shigo dogon dutse ka san akwai Allah kai shigo dogon dutse duk irin taurin ka ka san akwai Allah kuma ka san ya ima kike ma Allah ya ce ta so ka ce ƙarya na ba Allah na ya ce baka ka hujja ayoyin da ake karantawa zo ka ware wata kace ba ta qur'ani ta ba ko kace fasara ba sai baka jara ana son jara ai to ayoyin qur'ani na ko fasara ta yi daidai kenan da Allah ka faɗa ko sannan mai iko na faka ba don haka ya kamata yayi hankali wanda ya ƙaryata mai wa'azi da Allah na yake fa kallabu abdan na so ƙaryata ba mu suka ce bari wa qalu majnun suka ce mutane kai nuwa ba ku shine koyi tabbatu ne ba ba ku abin da suka wadi shi ko bi zai ce ba kyau sai suka ga mutane na ta yadda da shi mai wa'azi ko kace mahaukaci na an san kai an mahaukaci dan abin da suka fadin nan an san mahaukaci bai ihudi ne sai suka ala ta yadda da nuwa wal zujir suka tsawata suka kai nuwa bari bari ba wa'azi ba su bari wa'azi ba su ne a bar wa'azi
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. نوح da an kace shi bari fada rabbahu sai ya kira ubangijin sa shi ba wani da mai aiko shi da an kai sai ya roki ubangijin sa ya ce ya Allah anni maglubu fantasir Allah ni an rinjaye ni sai kai taimako ka Nuhu ya ruye baki fatahna abwaab as-samaa'i bima'in munhamir Allah yace sai muka bude kohohin sama da wani irin ruwa mai kwarara yana zuba kasa yana gewayawa bai shiga cikin kasa gewayawa yake yi wa fajjarna al-arda 'uyuna faltaqa al-ma'u 'ala amrin qad qadir wa fajjarna al-ardha uyunan sai muka bude kasa ta dinga halbuwa ta dinga halbuwa faltaqal ma'u sai ruwa ya dinga haduwa na sama da na kasa ala amrin qad qadir akan wani al'amari da aka hukumta na halaka mutanen nuhu shekara 250 yana musu wa'azi ba su imani ba Allah halaka su wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimah wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimah thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir wa ka'ayyin min qaryatin da zaka ga wani gari allati amlaytu laha in kale wannan gari wato mutanen ta sai ta banna in yi banza da su kuma bangansu ba thumma akhadhtuha sannan inda gida ma sai in kawo wannan alqarya in halaka sannan sai lahira wa ilayya al-masir zuwa gari na makoma take ka taba ga wanda boye Allah Allah ya halaka mutanen Nuhu sai adawa sun ka taso adawa ma hatsarin karhin nan Allah ya turo iska kai adawa fa amma adun fastakbaru fil ard amma adun fastakbaru fil ard bighairi al haqq wa qalu man ashad minna quwwa to adawa na daidai kattana mutum da yana samu 500 ga kauri kuma Allah da kansa yace birnin adawa bai taba yin irin shi ba cikin duniya tun bayan wucewa ta yi ramazatul imad ba allati lam yukhlaq mithluha fil bilad birnin su ba taba yin irin shi tun da ya wuce adawa ga karhi hudu yace ku ji tsoron Allah ku bauta ma Allah suka ta kai hudu to man ashaddu minna quwwa shawahi ma qahiban lati min azab da ko kowa wace ka kama mushi kasuwa sai kai ko musu aliyu dan ikba kushin suka ce mahudu man ashaddu minna quwwa wa shi mu kai ban da shi mun azaba shi ba mutane wuri sai Allah yace alam yarau anna allaha alladhi khalaqahum wa ashaddu minhum quwwa Allah ta aw lam yarau yanzu ba sa gani anna allaha shinalle Allah alladhi khalaqahum wa shi halice su ko ashaddu minhum quwwa shi yanzu su gani yayi su karhi wanda halice su wanda halice ka bi karhi ba duk da haka wa kanu bi ayatina yajhadu sai suka san da ayoyin mu suke musu adawa musu ayoyin Allah na kawai sun kai sai Allah suko musu iska fa amma adu fa uhliku bi rihin sarsar fa amma adu fa uhliku bi rihin sarsar atiya to adawan nan da Allah ta shi halaka su kattara ga su da mayya hantuna can suke shako iska sama da iska suke jin dadi sai Allah ta ko musu iska iskan nan yana ta yana kadawa ma ta zaru min shay'in atata alaihi illa ja'alatu karramin duk abin da iskan ta biyo akan shi sai ta cire ta mummuke shi ta murbushe ta zubar sannan ta wuce kan ta kaura ada ta yi karhi sai iska ya shiga in iska buga hancin ba ade sai ta bude baki sai iska ya shiga cikin ciki sai ta kada shi saboda shi sai shi mai baba kusu shi iskan nan ciki ne akwai wani sanyi ya higalas akwai wani kara ya shi na aradu kuma kamar zizan mota na bayyankewa sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma sakharaha alaihim Allah ya hore wannan iska akan sab'a layalin dare bakwai wa thamaniyata ayyamin husuma da ile takwas jere jere yana dauka sai yana bugawa yana dauka sai yana bugawa فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا سَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ to kai inda zaka samu dan dama ka leko cikin iskan nan wata ral kauma kana ganin mutanen naka zarun bai fiha sab'a ga sunan kokon cikin iska
كأنهما أعجاز نخل خاوية كما إذا كان دينه يسبب الأول أنك شري أنك شهدي قاسوا ينكو كنتي ثم ما جيه كي فهل ترى لهم من باقية لأنك فهل ترى لهم من باقية توقوك هذا سورسه هل تحس من أحد أو تسمع لهم ركا فهمون أبا آدي قدا قاسوا تنع الله النولة قابون تانسا فعلت وتلك عاد وتلك عاد دحدوا بآيات ربهم فأخذهم فأصوا رسله فأصوا رسلهم واتبعوا أمر كل جبار عليم يا سيدي قابون تانسا ألا نعم قيلة كلاهي كوكوة تاي كاي فعلت وتلك عاد فقابون تانسا قابون تانسا آد آوانا قتن من قابون تانسا سورة ودانسا الله أكبر مكيس السن جهدوا بآيات ربهم سو باي ني سو سونكي جاي سو سونكي مسو آيو أوبنجيجن سو وا أثور رسلهم سو كسابا ما منزلن أوبنجيجن سو باي وتبعوا أمر كل جبار عليم سي سو كبي عمر نين دو وني كان غريري ماي تاورين كاي يا ربا سو دا الله سو انا اداوا بابو سو هكا سو ما سموداوا سو كزو متانن صالح كذب الصمود بالنذر كذب الصمود بالنذر الله يا ايكو صالح ولن صمودا واتو سو بس كاي اداوا قريبي با اما صموداوا ان با دوتي سكي كانكريوا كما غان تو سن جدا سو دي وني ببان تدو سو اجي ميه ميه جدا جان واسا سو هوليوا غا دوتي اوي سي اكا ايكو صالح شي مس وافي يزو يتي كشه دو كجي تورا الله كزو كبوتا ما الله كذبت ثمود بالنذر سي ثمود واسوك قريه تغرغدين شاك جاءت على غداوا كما مين سوكا سي فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه انا اذا لفي سعر لفي ضلال وسعر سي شاورا سلاكونا دابا سوكو دي سوكي ابشر منا واحد نتبعه فكوكو متن داي ديكي مو ميتي دياتي دوكا mutun dai kuma daga cikin mu mai tabiya dai inna idan lafi bilal wasu fa ina mun san cikin bata da hauka wai kun san magana bata da hauka ko kaga abin da ake nufi mutun na ya bace kuma sai ya hauka ce bai bace ma hanya kuma sai ya hauka ce da kai mai wa'azi ka huta ka ji bakan magana kai da ba kowa ma magana ba kare ita sukace abashirun minna wahidan natabi'u mutun dai daga cikin mutadina inna idhal lafi dalalun wasu kenan da mun zo cikin bata da hauka sukace kai a ulka yadhkuru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir sukace in a ulka yadhkuru alayhi min bainina yanzu da tsakan kanu mu an gaji mai wa'azi har ya zama malami ne cikin mu eh bal huwa kadhabun ashir sukace kai da Allah kuma shi makalisi na mai taurin kai to Allah yake haka kun ga shi sai Allah ya sayi alamuna kadan alamuna kadan manil kazzabul ashir Allah yake gobe lahira kaman gobe ne za ku san wanda an makaryaci mai taurin ka su suka ce to dan mun ji in kai annabi Allah na ga kurman duki nan ka sa taguwa ta hito ta aihu taguwa mace take wata goma ta aihu za mu imani yayi addu'a ta hito taguwa ta hito ta aihu sun ka tsaya mugun mutum shi kujena bai sauka sai bisa na jaka ko mi kai bayar da ko mi kai ba ka iya yarda da mugun mutum Allah ɗaya san magani ta hito sun fi imani sai Allah ce inna mursilun naqata fitnatan lahum fastadirhum Allah ce inna mursilun naqata mu za mu aiko taguwa fitnatan lahum jaraba gare su fartaqibuhum arisu da kallo wasfadir kuma kai hakuri da daure da kai hakuri ya hakuri barne da su inji Allah zarni wa man yukazzibu bi hadha al-hadith zarni wa man yukazzibu bi hadha al-hadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu lakine ni da mai ƙaryata wannan magana ta al-qur'ani sai ne mai talalata inda bai tsammani na zarge shi وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا Allah yake dakile ne da masu ƙaryatawa wai ma abuta ni ina ni'ima na ba su mulki su zo suna ƙaryata ni jinkirta musu kadan
jinkirta musu kadan inna ladaina ankalan wadhi mun ba akwai maruruwa da mutar shahim wa da'aman za ku sakin za gussatin wa azaban da wani irin abinci ma'abuci ma kara bai da dadin ci bai da dadin hadiya ga azaba mai radade inna arsalna ilaykum rasulan inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan da ruki wata irin makarana mai jan hankali inna mu arsalna ilaykum rasulan ku al'umma muhammad sallallahu alaihi wasallam mun aika muku wani irin manzo mai daraja mai ima shahidan alaykum lahira shi zai bada shaida akan ku dole ka zo ka tsaya gaban Allah dauko aikin ka Allah ce muhammad kai kace shi wannan in ka aika da tsaya manzo Allah ce Allah ban ce dan baka ce min ba ace ma ka sai wuta ba dai ka ce kai musulmi ne ba ko to ka zo lahira manzo Allah ce bada shaida akan ka kai fada da addini ne shahidan alaikum mun aika manzo mai daraja akan ku yana ba da shaida akan ku kama arsalna ila fir'auna rasula kamar yanda muka aika wani manzo zuwa ga fir'auna mene ne hikimin makaranan manzo da al'umma sai da kuma fir'auna da manzon da aka aika min fir'auna shine yafi kowane kafiri keta yafi karfi da makamai sai aka aika mai manzon da yafi kowane manzo rauni shine Musa wanda tashi na cikin ciki aka bi dace aka shi manzon nan bai da wata jama'a ana tarwonar da kabila fi ana fi musu azaba manzon nan sai da fir'auna ya kashe jariri dubu nawa dubu goma sha biyu mazajin bani isra'il dan ga aihe shi an ka aihe da Allah an ka aihe Allah ba shi reno gidan fir'auna Allah ce kuma na kai shi gidan fir'auna shi rone shi ليكون لهم عدوا آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين بعد ما سأل الله والله قد وقر إن كنا بإيمان موسى أن كتب كسكين سأل الله يتي وأوحينا إلى أم موسى أن أرضئيه وأوحينا إلى أم موسى أن أرضئيه يمكن واجب يقول أم موسى كيور fir'aun ya sa an gozo masuna suna dibi da an hida namiji sai aka shi sai yace hayi abinci gaba gadi wai za shirta alaihi in ki to in kaji tsoron za a zo akan mai aka shi to gido akwati ki sa shi fa alqihi fil yam ki jiwa huwa wa idha khifta alaihi fa alqihi fil yam yaltaqidu wa la takhafi wa la tahzani wa la tahzani inna raddu إليك وجاعلوا من المرسلين مكتب فإذا شفت عليه إن جاء القرآن وإذا أكامل شكاها منك أكسي فارق إيه في اليمشي هاش هو كإن جاء قياسي لنا كنهان كليسي كسي أعطوا الله إلا جاء القرآن أكامل سيهم كل شكاء واتكو جاء هاش هو جاريل سيكم تيكو كما إن جاء هاروا ولا تخاذي garki ji nutsun tsoron nutsewarsa wala ta hazani garki ji bakin cikin rabuwa da shi inna radduhu ilayki mu sai mun dawo da shi wurinki waja'iluhu min al-mursalin sai mun sa ya zama ruwa fir'auna ne an ka jewa shi ruwa na gangara gugur karshe fa فالتقطوا آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا أرجو ريفا من فرعون سنك انتوش سنك كاكي دانسو دانسو كايا شي يجيل ما يزمي موسى تن أداوا ما يبقى أن تري كما شي يجمع دا ملك فرعون سأل لأي مقارنة رشي إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا كما عند مكة أيك ونما زوجوا عند فرعون شيء فرعون الجو نما زوجوا لكن تتشيني فأسى فرعون الرسول فأسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا شيء فرعون إصابة ونما زوجوا شيء مكة كما شد كامو مثلني فرعون هو دي أشي شيني الله تو كل سن متنكو كو أرني نايسا أقول الله كو ito wannan magana tana da yadda dama in kace kai ne Allah ko matarka ba ta yadda
nan sai Allah ya kyale shi. Musa yayi ta kira, yayi ta kira, sai yace to ku tafi, akwai ubangijin Musa, amma ana rabbukumul a'la. Ana fa sharafana da wa qala ana rabbukumul a'la. Sai taro mutane yayi gayya yake yahu minbari, yace to ku ji akwai ubangijin Musa, amma ni a ubangijin ku wanda ya girma. To ku kuna ganin shi na ta kashe su ba ba aikomi ba. Yace shi na ubangiji wanda ya girma. To nan tana iya kama hankali. Sai Allah ya ce fa akhadhahu Allah wa nakal al-akhirati wal ula. Sai Allah ya kama shi da laihin wagga magana ta karshe. Sai ya gama da ta farko. Ta karshen ta himuni. Kun gani ko? Sai Allah ya kama shi. Dan haka shi Musa nan da aka yi shi gidan Fir'auna ya ki karban nonon kowace mace koye ta kuka yayin ta zurda kuka ga Fir'auna nan na ta lallashi ne ya kira. An ga zo an kana ta kawo mata shi na ki karban nonon sai da an ga zo da uwa ta yi suka tattaɓi nono. Ta yi shanga da Fir'auna, Fir'auna ce ta zauna nan gida nai, ta ce ina da miji ina koma gidan miji na lokaci ina tashi. To inna raduhu ilayki. Allah mai da shi. فَتَقُولُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَدْعُو الْمِلْدَانَ شِيئًا إِن كَفَرْتُمْ إِن كُنْتُمْ كَافِرِينَ مَعَ اللَّهِ كَيْفَ تَتَّقُونَ يَا ذَاكُ إِكَارَكَ كُغَ عَذَابَ يَوْمًا وَنِئِلِي يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيئًا وَتَقُولُ بِاللَّهِ سَيَرَى كَذَلِكَ السَّمَاءُ مُنْفَطِرَةٌ wannan ili wa sama ba ai ma bincike ba ai ma azaba amma ta tsatsa gidan bila'in wannan ili kana wa'du ma wannan ili sai kewa ne zai kuna kuma in yazo zaka take don haka ƴan uwa musulmi inna hadhihi tadhkira to kun ga wannan abin da muke karantarwa suna tarwa cewa wa anka zaga wa anka buga tuna tarwata da an hadi in kai mutumin kirki na sai kaje kamar da ma ka sani man cewa na kai to baka san akwai Allah ba baka san akwai lahira ba baka san akwai mutuwa ba ai man cewa na kai an ka tuna ma da aka fa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila wanda ya ga dama ya rike hanya ta kwarai mai kai ne zuwa wurin ubangiji ne wanda ya ga shi zarumi ne sai mu ce mai shudda hayazi maka lil maut li anna al maut laqika li alla tajza'a lil maut idha halla bi wadika shada maraka shudda hayazi maka lil maut yi da maraka ta shirin yaki da mutuwa yi da maraka ta shirin hada da mutuwa li anna al maut laqika dan mutuwa sai ta zo ma لئلا تجزع للموت اذا حل بواديك دنگا kai rakin mutuwa in ta zo gidanka kai ta so karanta mana ayat da fir'auna ya raki fir'auna hatta idha adraka al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin Fir'auna nan da yace shine Allah da yace kuma shine ubangiji in ma akwai wani shi ya girma da yace shi bai saka kore ubangiji ma banda shi da mutuwa ta zo mai sai da yiraki wannan kidan karban alhaji muka ce wanda in aka yi dan arado uku jere kusan gidanka sai ka faɗi babu kasan kai namiji ba sai Fir'auna ya rakin mutuwa amma ayyada ina zarumtaka duk zarumtakan mutum in bai yi imani ba in mala'ikan mutuwa ta zo sai yayi raki shi ce Allah shi kyale shi ko da minti guda shi gara ba a kyale ba Fir'auna yayi ta tsiya Fir'aunan nan to bari in gaya ma Allah yace yana iya dakile wata alƙayya ta tsiya shi kyale ta kamar bai san da ita ba kamar ta buwaya sannan ya kamo ta Fir'auna da Musa yayi mai addu'a bannasa tai yawa Musa yayi mai addu'a ta halaka Musa na addu'a Haruna na cewa amin qala qara ujiba da'awatukuma Allah ya ce hakika an karba addu'arku kai Musa kai da Haruna amma gar ku zama ku yi zamana kuna jira Allah ya zo shi kame shi gaban idon a fastaqima ku ci ku tsaye ku ta aikin zalista ku wala ta tabi ani sabila allazina la ya'lamun gar ku bi hanyar wadanda ba su san matsayin Allah ba sai daga nan sun yi addu'a yo da sai dole Allah ya zo da mulki shi kame mutum ku tin ku ta aikin ku barin da shi ba dai ku yi addu'a ba a amsa ku ci ku ta aikin ku da lissafi
sun kai ta aikin su da Allah sanya su Fir'auna sai da yi shekara 40 bayan wannan addu'a. Amma da ruwa suka kammai suka danna kafa ya juya ya taso ce amantu na yi imani. Aka mai sai yace annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yanzu shi saboda tsoro ma shi ya ga zai dare zuwa ga Allah sai koma doro ga bani isra'ila. Yace na imani babu abin bauta da gaskiya sai wannan wanda bani isra'ila ka bauta ma. An ka mai sai ya taso ce wa ana min muslimin haka ina cikin musulmai. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Allah ce al'ana yanzu yanzu ka san cikin musulmai ko da ka jiwo yako wanda kai ma wallahi wa qad asaita qablu bayan ka nan ka jiwo ya ka saba ka kiya ka ce kai namiji na ka ce kai babu wanda isa wa kunta min al-mufsidin ka san cikin masu banna kai ana gyara amma kai kana banna. To inda Allah ya nutsar da Fir'auna ba a gane ba sai wasu ce bai mutu ba sai dai akwai inda suke shina nan shina shina ai mai ai mai lahi shigo shigo shi kawo mutane sai Allah ya ce fa layawman najika yawman najika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce to yau za mu tsiratar da kai da gangan jikinka. Sai Fir'auna ta fuga shi nan tintirin saman ruwa kuwa na jini ne kai Fir'auna ya mutu shi ba shi ne Ubangiji ba. Shi ma an taho da shi sama ne ta kuna neman halfaka aya ga wasu Fir'aun na Misra yanzu. Allah ce za a tsare gawaka don ka za a bin lura ga sarakuna masu zuwa bayanka in sun zo suka ji labarin ka su zo su ga wanda an kai ma amma wa inna kasiran min annasi an ayatina laghafilun. Amma a dambakin ciki ga labarin Fir'auna ga labarin mutanen Nuhu ga labarin Adawa ga labarin Samudawa amma da yawa daga cikin mutane sun rauka daga ayoyinmu ba su kula ba su shi sai sun gani. Dan uwa musulmi wa'azi bai isa don haka sai mu dakata a nan dama duk malamai kuke kuma nuni ya ishida nuni ya ishida duk mai shirin hada da wa'azi shi san da Allah na shi ka hada kuma kake da wani bawa Allah shi sa ka hada da Allah sani an kai bai ceton ka lahira wani ya sani bai ceton ka lahira ta yi wani shi sa ka kati wurin yi ma shugaban kasa kudeta akan ma ka gani ka ce wani sa ka ta yi wani shi sa ka dauki bindiga ka hare biron shugaban kasa ka ce yau sai ya mutu yau sai ya mutu akan ma ka jiya ka ce wani sa ka. Don haka in kai ma Allah ganganci ba ruwan Allah da wani ya saka wani ya saka ka wada da Allah Ubangijin ka kai bawa ko baka san bawa kake ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.